Assalamu alaikum, barkanmu dai war haka, barkanmu da wannan lokaci. Ina masu GT Bank, to zan yi bayani ne akan inda zaka je Play Store ka sauke application ɗinka GT World kenan, da inda zaka fara ka sauke shi, ka installing ɗin shi a wayarka domin ka dinga yin transaction da kanka ba tare da ka je banki ba. Misali yanzu nan mun ce search, sai mu type din GTWorld gashi nan, sai in ce search, to gashi nan ya fito mun da shi. Wannan zan yi installing, gashi nan ina yin installing din shi. Shi zan yi, ba wannan ba, shi wannan tsohon application ne, ba a yin amfani da shi yanzu a GT Bank. Wannan din da kuka gana taba shi, wannan za mu sauke shi ne GTWorld. Forget about this one. Gashi nan yana sauka, wanda ya kamata mu yi amfani da shi da farko kenan. Idan kana so ka GTWorld transaction kenan, za ka zo ka sauke shi, haka gashi nan yana installing, to sai ya ce open. To gashi nan danna ya ce muna open. Yawwa, welcome to GTWorld. To gashi nan abin da yake gaya mun, to sai ne haka. Ce type ɗin nan, sai ne swipe haka, ne haka, ne haka, ne haka, ne haka, to sai ce mun now you can get start. Sai ni ce to shikenan, go on. To gashi nan ya kawo ni nan wajen. Sai idan company ne, shi ne zan yi amfani da wannan sign in gaps. To mu individual account muke magana a kai, shi ne wannan sign in ɗin nan na danna shi gashi nan. To kai da baka taba yin amfani da GTWorld ba, ko kuma a'a ka canja waya ne zaka yi amfani da GTWorld din ka wani wayan, to zaka shiga sign up kai tsaye, kai a matsayin sabo wanda zai amfani da shi kenan ke magana. Amma yanzu kamar ni already, inda yake ina da user ID, ina da password, idan na shiga kai tsaye zai bani dama zan yi login in. To amma yanzu dai abinda za mu yi shi ne, bari mu shiga sign off a matsayin ina bukata su turo min da password dina da user ID dina, a matsayin sabo ne ni zan fara. Yawwa, to amma duk kafin mu yi wannan abin, sai ka je banki an hada email linka da account ɗinka. Dole sai an yi linking email ɗinka da account ɗinka, saboda ta nan za a tura maka da user ID da password ɗinka. Wannan abun ne zai kai ka banki, sai a yi linking ɗin. To misali yanzu na ce sign up, to ga zaɓi nan ya bayar: mobile banking registration for non GT Bank customers, open account. Misali gashi na ce for existing GT Bank customer. Gashi nan already nan muna da account, ina da account ne. To sai in ce get online banking details, gashi nan na danna shi. Wannan dannawar da nayi shi ne ya kawo ni nan. To sai ce choose your preferred sign up method. Shin zan yi amfani da token ne, ko kuma da card ka zan amfani? To yawancin mutane ba sa amfani da token, sai dai idan corporate account ne suke amfani da shi. To shi kenan, yanzu bari na sa nan account number ita zan sa, bari na sa ta 02 42 93 95 43 02 42 93 95 43. To a nan wajen zai baka dama ka sa last 6 digit of your card, a nan wajen. Nan wajen kuma za ka sa pin ɗinka, wanda kake cire kuɗi da shi kenan nan wajen. Abin da zai faru kenan. To nan kuma sai OTP, wasu lambobi ne guda 6 da za a turo maka da su. Ana turo maka da waɗannan lambobin, za ka sa su a nan, da lambar wayar da kake samun alal za a turo maka da lambobin. Amma kana sa lambobin a nan,
idan ka zo ka sa pin dinka a nan wanda kake ciran kuɗi da shi, to abin da zaka fara yi a nan shine sai ka zo nan wajen sai ka danna get OTP. Saboda sai mun danna nan zai ba mu dama mu sa OTP din nan kenan. To sai mu danna zai tura mana da OTP din namu, the registered phone number namu kenan. To yana turawa za mu ce submit. Zai tafi, idan ya tafi ƙarshe zai kai mu inda zai ce new password. To abin da za mu yi kawai sai mu sa password din mu wanda aka turo mana da shi ta email din muke da muka register. To wannan process din idan ka bi shi za ka yi activity internet banking ɗinka, ba ka da wani damuwa a kansa. Ba sai ka je banki ba kana ta wahal da kanka ya za ka yi ka canja waya waye da sauransu. To abin da za ka yi kenan. Yawwa, ba ka da wani damuwa ta wannan ɓangaren. Insha Allahu, idan ka yi haka shi kenan, ba ka da wani haufi, internet banking ɗinka zai buɗu, ba ka da wani damuwa. Ku daina subscribe, za ku dinga samun update akan GT Bank transaction a wannan channel. Ku dinga bin wannan channel, za ku dinga samun bayanai masu muhimmanci.